zai ai ni na fi so aure ma yan mata ba na so aure zaurawa. Wannan shine wace ki fito wace ki fito na ban ji ba. Yawancin waɗanda suke neman ƙarin su ya aure ba waɗanda mijin nasu ya mutu ba ne. Mala Abdulaziz ina da wannan statistics. Wace ki fito tun da kin fito shi kenan jiki magai, ko kuma ku rinka neman 'yan mata ya fi kada wani ya je a wata bazawara da sunan zai aure. Yawwa na yawwa halla bikiratan tuna'ibuha wa tuna'ibuka tuda'ibuha wa tuda'ibuka. Annabi ce mai ina ma budurwa kawo, to kai ne zaka je kawo bazawara saboda ka fi kowa yi. Ku zaura ku koma gidajen mazajen ku yi hakuri. In kuna son sadaki ku zo ƙara biyan sadaki a sake ɗaura muku aure. Ku koma gidan mazajen ku riƙe 'ya'yanku ku tsara mutuncin. Yawwa ina jin ka Suleiman yi tambayar ka. Wai kuna ganin duk abin da ka ji na faɗi shine staff ina ne, ba wai na shi bane fa kafin ni kana ganin zan je yanzu kamar wannan Abdulaziz din zan je a bashi budurwa zaura ne? Ba zan goyi baya ba. Bikira ma jayyida fasiha. Yawwa ba wai ba bikira doduwa ba ko baragada. In kina so a aure ki kada ki zama baragada. Ba ka shi ke sai da kanshi ba. Ko ba ku san nan magana ba. Duk matar da take son miji na gari ta zama na gari. Bayan da za kina son miji na gari kin ki zama na gari kuma namiji na gari kawai sai zai dauke ki kuma sai a bar shi. To ko muna da labari za mu ce mai a'a wannan hanya ba za ta bulle ba kyau. Je ka inda za ta bulle. Kai me fito da ita? Ga shugaban yan san bazo rana. Gashi na kagan shi. Shi ma tuba ranar ya ce min ya tuba. Ya gano hanyar ba kyau. Saka yadda malam wallahi in ka je kawo ba zuwa rato in dai ko aka yi a tsoka an gama da kai in baka tuyi tube aka yi ko mukta to ni ba ruwa na. Ina jin tambaye kai tambaye kamar tambaye mata in suna so su tambaye ni ku ga kabarin su suna zuwa nan ina kallon suna kallo na ni su zo su tambaye